malam sallan nan da muke ji kana bayani a kaset ka zo ka kwatanta mana. nace ba komai. muka je aka sauke mu, gari waye muka tafi Benin City, muka je muka siyo microphone. cikin minti 5 na zo na koya abokin tafiya ta ga yadda zai yi. Ka jiran da muka yi kaset din sifatu salati kenan ranar 10 ga watan October 2000 dot, yau shekara 13. to duk inda muke mu ba tsofaffin yan bid'a bane, muka tuba, mun gode wa Allah akan wannan baiwar. Naka duk inda muke wannan muke yi. So kar ka dauka dan kaji muna da digirin mu idan ba mu karantar da sunna ba to ya tashi aiki. Ku kiyaye, ba mu da wata daraja sai wannan. don haka da za a dauke ni ina karantawa a faculty of law, ko a dauke ni ina karantawa a faculty of engineering ko mass communication ko menene, wallahi al'azimi jama'a sai na ware ɗaliban da sai na koya musu sunna. shine aiki na. don haka ni kai ma baka taba jin an yi kuskure an kira na ce an zo a yi taron haɗa kai da yan bid'a da yan kaza ba a yi, saboda na je zan ce a'a, wallahi dole sai dai a haɗa kai kawai abi manzan Allah da sahabban shi, da za a bi kowa ba, su kaɗai za mu bi. wattiba'u salafi wa qatifa'u atharihim. saboda haka jama'a aikinmu ba zai ɓaci ba insha Allah. kuma kaga a haka ban taɓa jin yunwa saboda wannan aikin ba. ma'ana kar ka taɓa tunanin wannan aikin babu riba a ciki. ina son fassara maka maganar Bagawi ne da yake cewa aikin mai aikin nan baya ɓaci. ban taɓa samun kunci a rayuwata saboda wannan aikin ba. in ban yi wannan aikin ba ne ma kunci zai same ni. mahaifiyata tana lahaza ta ƙarshe za ta rasu, wasiyar da take mini kenan. saboda haka lallai ka sani albarkata ta danganci karantar da sunna. na haka mu sunna ce kan gidanmu, mu sunna ita ta karbe mu. bid'a in muka kama ta to za mu yi kuraje, bata karbe mu ba sam. bid'a bata dace da mu ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. don haka jama'ar musulmi, karatu yayi karatu. in Allah ya so mun zo karatu na gaba, kowa ya rike alama, za mu tashi inda Imam al-Bagawi ya fara kwararo hadisai. yana cewa akhbarana Abu Sa'adin Ahmad ibn Muhammad ibn al-Abbas al-Khatib al-Humaydi قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الحافظ قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الأصبهاني أنبأنا إسماعيل بن إسحاق القاضي أنبأنا القعنبي عن مالك عن يحيى بن سعيد حول السند وأخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة الكشميهني واللفظ له قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن الحارث أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي الباباني قال أخبرنا أبو عبد الرحمن عبد الله بن محمود أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الله الخلال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله وإلى رسوله فهجرته إلى الله وإلى رسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. هذا حديث متفق على صحته أخرجه الشيخان محمد بن إسماعيل البخاري ومسلم بن الحجاج القشيري في الصحيحين عن عبد الله بن مسلمة القعنبي وأخرجاه من أوجه عن يحيى بن سعيد الأنصاري وألقمة بن وقاص الليثي العتواري المدني مات في ولاية عبد الملك بن مروان. insha Allahu ta'ala jama'a na yi mana so mun taɓa ne. ka san aka ce gobe sallah za ka je ka samu yara sun kewaye ana suya kaji ko sai a miƙa mai fuffuke, to wai gobe akwai tashi sama kenan. to abin da ne muku kenan insha Allah. ka san akwai karatun an zo insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. jama'a musulmi a nan za mu saurara insha Allahu ta'ala. da wannan muke fatan Allah madaukakin sarki ya daga sunna, Allah ya taimaki ahlus sunna, Allah ya kashe bid'a, Allah ya shiryar da 'yan bid'a.
Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kan musulmi a bisa alƙur'ani da sunna, a bisa fahimtar malaman sahabbai da tabi'ai da mutanen kirki daga cikin malaman fiqh da malaman hadisi. Muna fatan dukkanin wani kuskure da ke tattare da wannan karatu Allah ya kawar mana da shi, abin da yake daidai Allah ya ɗora mu a kai. To sa'an nan jama'a sai an daure, ka yi ƙoƙari yadda aka fara da kai. To ranar da za ka ga mun ɗaure wasu shanu a nan manya-manya suna hararen mutane, za mu yi walimar sauka, to ya zama da kai. Duk ran da za mu sauke sharhu sunna insha Allahu aƙalla sai mun ci bijimin sa 10, aƙalla 10 za mu ɗaure nan farɗa suna hararen mutane, suna jiran liman yau kansu da wuka insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.